wasu baitika na kauna zan wafiyayye na sadaukar da su ga mai san saidil anami. Farko da sunan ka jalla mamallaki na, ban kariya zil jalali dare da rana, zan shirya baitukan nura mataimakina, sirikin aliyu mai zara uban gidana, shi ya kira mukan san ka dare da rana, kuma dukkanin halitta shi ne imami. Tsira da ma aminci ka daɗa su suma, gumme zuwa ziyara sama mai na'ima, wanda ke rabon kurero ko zilama, shi na yi wa bara kuma ya banda girma, da bazarsa na yi ruku ko ranar kiyama, sai dilwujudi kenan wadarin tamami. Alai ka sa sahabansa cikin salati, da yawa akan bansa na ji suka yi wa fati, domin su na yi roƙo ka daɗan sabati, ka walla munin kira nasa a gida da titi, domin su ne na gane 50 da 60, badan da su ba damun afuka a rami. Da Ababakar da Umar a saka su yayi, da Bila da Hamza da Rasulu suka yi ta koyi, Usmani da Tija sannu farin masoyi, da Aliyu wanda ya zama normal da sanyi, baban Husaini na ce tafiyar ka ta yi, sani dai Ali na Faduma Abdul Karimi. Ya shehu Tijjani jinin wilaya, na marhaba da saukar katinin zakiya, da ma shehu mai tawaru mai kadiriya, barhama ya rike so ba juya baya, Allah ya tsina duk wanda ya muku ƙarya, da ma masu kinku ya shehu bari imami. Barka da yammaci ya sai wujudi, asubar ka lafiya wanda ya zarce kaidi, kai ne kadai ka sauka ka kore fasadi, Allahu lam yalid wa lam yuladi, amma yana salati a gare ka hadi, na ce yana salatin badare tamami. Mallahu shafa'ati yawmal qiyama, kai ne kadai ka tare daraja da girma, har gobe babu mekin ka ya samu girma, da abinda za su kulla sai dai na dama, dan kofar shiga ilahu tana gunka har ma, kai ne gurin fakewa ya ba asubi. Ya mai kusancin kusanta alam da Allah, ya mai wakilcin wakilci mai risala, ya mai wadatar wadata alam jumulla, ya mai risala saman zikir risala, ya mai mutunci a gaida abin batula, ya zilmu gamul mamu da farin imani. Rabo zai kusanta da mu dace, kullun ganin ka sai yaushe za ka kunce, a cikin gidanka annabi sabi ta zarce, mun san ganin ka shine karshe a dace, tarkon makiyanka annabi samu ko fice, ya zamzami ya annabi nurin zalami. Ban san ana bara ba a gidan akwai ba, ban san wadatar da ta yi ta shugaba ba, wani mai kira banjiya ya kira ya shi ba, a tsaye yake na ji bai taɓa yin firgici ba, wani mai bukata idan bai je gashi ba, a to ba rabansa kuma ya fada a rami.
barka da saukar ka me maka mai madina, ka yarje da ni ina fata ne mu gana. Ya me karamta wako da rikon amana, ya me hani da cuta ko kohiyana, ɗaya wanda ya zarce dudagun amina. Ma assalamu ya Ahmad Zulmukami. Lalai ka tabarki tsayayye, me taimakon mutum ko mace ko a raye. Muku tare ka sadi dan ka nake hawaye, ina kama san ka ayya da iye a haye. Na damu ne da bigen kakan tagwaye, na tsindima cikin sansana zam imami. Ni zai hana na yi rawa hada juya baya, wa zai hana na yi kiɗa da rawa da zariya. Kai nawa ne babu mai yi mun musaya, me taimakon mai uwa ko ko maraya. Ni kwalliya silar sansa mu sake kaya, ayyuhal ibadu kumu yawmil imami. Kukurumta babu ji babu gani ga saura, sai sun amince da sanda muke wa nura. Dama da shi kadai ne muka yin gadara, sai dilwara musu da fasu tsirara. Mu watsar da masu zamba da nuno tsirara, mu shagalta dai da annabi badare tamami. Barhama shehu wallahi muna cikin masoyanka. Rabbana na tsuguna gaban ka da bukata, wata waka ce zan yi yarda in yi ta. Shehu barhama nake nufin na yi wa ita, yasa na bidar taimako a farkonta. Ban aran hikima ziljalali sha bauta, kada dan fikira zai shige cikin sabon madahu. Rabbana yi salati ga sayyidil kauni, wanda na fada rijiya ya jawo ni. Da ina a duhu sansani ya hasko ni, yau masoyinsa da shi ake kirawo ni. Gashi kaunar barhama ne mun nuni, Allah saka me taimakon masoya musu bahu. Alihi har da sahabu na yi sawuwa, masu jurewa wuyar kudi zuwa yunwa. Su da an faɗi muku tarisi ta karkarwa, da sun gani san sakwa har kudi suke baiwa. Kun mawaƙin sakwa har suna tufatarwa, ta sahabai to gani ɗan Kano birnin madahu. Shehu Tijjani Bashiri ne ya zo da bara, ce abin iko zan yabon uban faira. Shehu ɗan gadon arziki jinin zara, na riga na tafi du abin da na tara. Abi masoya barhama shehu yan faira, du su ɗauke su wuce da shi kawai shidimar shehu. Shehu mai Allah hadimin mijin Hafsa, shehu kai na daban ne cikin masoyansa, dan da hasken sakara ka zamo nasa. Yau ga mai kallo bawa naka sai nasa. Shehu barhama mujahidi in yasa, kai karaye da ƙaunarsa shehu ka zama to shehu. Shehu dan Allah ƙara ɗauke nauyinmu, inda kai ka shigo ka sake ɗabi'unmu.
karka bar makiyan da su fi ƙarfinmu, in ya nisan tafiya su daina hango mu. Shehu komai ka rarraba shi ka bamu, ka tankwasa su duka da kansu sa su zo neman sulhu. Imamu kai tafiya wacce ba kamo ka, na ga sun sha daga wajen karatunka. Baba ka gajiyar she su gashi sun barka, shehu dama kayanka kai kake ɗauka. Sai kana so sannan mutum ya same ka, kai da wanda kake so a ku nake hidima shehu. Shehu mai yiwuwa ya yi wa ‘ya'yanta, ba ya duba tsaho ba ya duba kankanta, wanda ya kamu da sanka ya rike tuta, to ka ƙarin ƙaunar ka don yi sarbinta. Shehu a shanar ƙaunar ka ga tana ƙyatta, sata ƙone maƙiyin ka shehu sirrin musu babu. Me kira da kira ni kiran ka ne ya kirawo ni, me gani da gani ga ganin ka ya goya gare ni, me jiyar da jiyarwa ka ji ni dan yaro ne ni, ka faɗe na azancen ka shehu ni ma nuna ni, dan isar shauti jani shehu yarda ka ɗauke ni, dan fitar ka asalin ka kai yi mun haka ya shehu. Wanda ya yi nisa ba ya jinkira sai dai naka, kai kake tankwasa gardama ta zamto ta bi ka, ba na sirrin na faɗa a yarda domin girman ka, ka yi mun komai ya imamu kai mun ya faka, shi ya sanya masoya su bi ka sun kyala waninka, yi mun gata don isar ma'aiki mu fitahu. Likitan wanke zuciya a bayi da ya kai ne, duk yawan masana in kana guri korawa ne, ko me ya taho kan ya zo ka kan san menene. Shehu mai hana shirka a gane Allah na ɗai ne, to ashe dai ga dukan mu shehu ɗin shi sarki ne, bara babu ka ya shehu mai kira abu Allahu. Aini biyayya ta na hada ta na bewa gausi, shi yake sa na farin ciki garan ko ba sisi, kuma ya nuna kaunar abin yabo kairin nasi, yau na tsindima kaunar ilahu bana wasu wasi. Baba kai ne barhama ko a ce ma in yasi, wasu su ce maka kaulahi bashiri ya ce shehu. Shehu kai mun maganar da za ta ƙaran albarka, ka ɗau tafiya ta imam ka sa cikin taka, na sani kai nisan da mai ido bai hango ka, to ka samu ni rigar da shehu Tijjani ya baka, rungume ni da hannun ka shehu domin girman ka, sakwannai a cikin ta tofa na zamto shehu. Sai ka juya gani na a bar gani na a bashiru, ban ta komun baki in dinga ya karko faru, a gurin wanda ya karkace na zamto naziru, a gurin mai kaunar ka ko kasa na zamo baharu, dai isar sai dilkaunu zulula nurin nuru, kai shigo hidimar nan da za mu yi wa musu bahu. Ba za mu manta ba da san ka mun zamo ƴaƴan kirki, kuma masaukin ma kai yana saka mu cikin shauki, aya angon Maryama gwani sarkin yaki, ya na shehu Tijjani mai abun ban mamaki, me gidan shehu na koki ga maza nan ja yaki, Allah kyale ka da musu dafa dan fadar shehu. Kai kake warware da shirin da mekin kai kulla, kai kake sa abu rabu babu jinki wakala, shehu ɗauke tafiyar wa'yanda za su yi mana illa, ni sani na shauka daɗe kana ɗauke jalala, ɗauke nauyi na ya imamu ba wani shan wahala, dan fati hati kai da harazimi gatan shehu. Sai da ba da dole ne mu gaishe ki, tunda waka ce muka yi wa masoyinki, muka yi kiɗa da rawa ya saka muna shauki,
abida samu sahun dukan masoyanki, ni Bashir Zakuwa na yi riko da 'ya'yanki, su ne tudun tsira sanni 'yar ma'aiki mu fitahu. Ga wasu baitika na ƙauna zan wafiyayye, na sadaukar da su ga mai san saidil anami. Baya barhama shehu wallahi muna cikin masoyanka,